بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين معك يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya zagayo da mu wannan rana ta talata 14 ga watan Zulqa'da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara ta 1441 kuma muna 7 ga watan 7 shekara ta 2020 don ci gaba da karatun littafin kitabul kaba'ir na babban malami Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala a satin da ya gabata mun karkare mukaddimar masu buga littafi yan darul fikr za mu tashi kan bismillah kenan go a cikin littafi yau muna zama na biyu ne go malam sani ya mana gyara satin da ya wuce muna zama na biyu ne satin da ya wuce mun ce zama na biyu ya ce to wancan nasiha ce muka yi ba karatu muka fara a cikin littafi ba saboda haka sai ya zama yau ne zama na biyu to yau muna zama na biyu da fara karatun wannan littafin da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci ba ma taufiqi illa billahi alaihi tawakkaltu ilaihi uni kafin mu shiga a cikin ta'riful kaba'ir kamar yadda malam ya rubuta bayan duka abin da ya gabata satin da ya wuce na bayanai na ce akwai wata magana da na rage in ba manta ba tun satin da muka fara karatu wanda ba cikin littafin muka yi ba wanda ya zama mana wa'azi dai a ran nan ta tunatarwa na yi tsokaci game da shi kansu littafin alkaba'ir din to ko yanzu wannan magana ce zan maimaita don tana da muhimmanci kwarai da gaske littafin alkaba'ir wannan da ke a hannunmu kai tsaye in muka ce ba shi ne Imam Adh-Dhahabi ya rubuta ba zaɓa mai ƙarya ba saboda waɗansu dalilai waɗanda dukkan malamai sun san wane ne Imam Adh-Dhahabi Imam Adh-Dhahabi mun karanta ko a cikin ɗan tarihin da masu littafi suka kawo babban malami ne a fannoni da dama na ilimi musamman ma ilimin hadithi yana da ilimi sosai game da ilimi na jarh wa ta'dil mun karanta sannan kuma yana da uslubi da tsari a dukkan irin littattafan da ya rubuta in ya ambaci ruwaya baya barinta haka nan sai ya ambaci cewa ga matsayinta mai kyau ce mara kyau ce da sauransu duk yana bayani kuma mutum ne wanda ke mamakin ma a rika zuba hadithai waɗanda ba su inganta ba a cikin littafin to amma sai ga wannan littafin yana cike da hadithai marasa kyau yana cike da hadithai mawdu'ai na ƙarya yana cike da ƙissoshi wahiyai hikayoyi waɗanda aka kakkawo su labarurruka a cikin littafin wanda duk ya san usulubin shi da tsarinsa to zai ce gaskiya zubo ire-iren waɗannan hadithai ba tare da magana a kansu ba da kuma kawo waɗannan ƙissoshi ba tare da magana a kansu ba wannan ba tsarin Imam Adh-Dhahabi ba ne ba shi yasa waɗansu ma suka yi ta shakku game da cewa wannan littafin ba nashi ba ne ba amma shi tabbas yana da littafi mai suna kitabul kaba'ir to ina nashi yake
nashin tabbas ba a ma dade da fara buga shi ba a duniya. Wannan da ke hannunmu shi ne ya dade tsawon shekaru aru-aru, shi ne kuma ke yawo a cikin duniya matsayin na Imam Zahabi. To me ya kawo haka? La'alla kamar yadda waɗansu malaman suka ce, littafin nashi ne wani ya ɗauka ya zuba mashi ya ƙaƙƙara mashi abinda ba shi ya sanya ba. To kuma ka haɗa shi wannan littafin da ainihin wanda ya rubuta ɗin, to za ka iya ganin haka ɗin. Za ka iya ganin wasu abubuwa kusan dukkan masu kyan nan da ke cikin littafin, to za ka gansu a wancan littafin nashi mai kyau, sai dai ƙara-ƙaran waɗanda shi ba shi ya yi su ba, ba za ka samu a can ba. Har ma waɗansu suna ganin cewa zai fi karkata cewa wani sufi ne ya ɗauke littafin ya gan shi a rubuce-rubutun hannu, ya ɗauke shi shi ma ya ta ƙara wasu ababe waɗanda suke sun daidai da irin tsari na sufancin shi. Domin da waɗansu mutane waɗanda littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta ishe su wa'aztuwa ba, sai ka iske sai bayanin wani daban shi ne zai sa su wa'aztu. Sai ka iske aya da hadithi ba ta hana mutum ƙarya ba, ko sai ka iske tatsiniyar giza da ƙoƙi ta sa ya daina ƙarya. Waɗansu mutane saboda raunin imani haka suke, kuma an lura da yawa waɗansu haka suka zamanto, shi yasa watakila wanda ya wannan ƙara-ƙaran ya dinga ɗebo waɗannan kwashe-kwashe da waɗansu hikayoyi masu ban tsoro da masu ban firgici da wane ne ya rubuta. To inda gizo ke saka shi ne waɗannan hikayoyi, na ɗaya ba Imam Zahabi ya rubuta su ba, na biyu menene ingancinsu, da gaske an yi su koko ƙirƙira ce? To ta ya za a gane? Taya za a gane an yi su? Taya za a gane kuma ƙirƙira ce? Saboda haka akwai wannan kwashe-kwashe a cikin wannan littafin da shi ya fi yawa, ba wai a funto ba, a duk duniya shi ya fi yawa wannan da ke hannunka, cewa matsayin kitabul kaba'ir na Imam Zahabi shi ya fi yawa. Inda littafin da aka rubuta ne da sunan Imam Zahabi, to wannan shi ya fi yawa a kan wanda yake ingataccen. Da ingataccen tabbas yanzu shi yake fita, da a ce mun same shi to da shi za mu yi. Kamar yadda na faɗa, malamai masu ƙoƙarin su tantance su ma sun yi bakin ƙoƙarinsu, daban-daban mutane malamai, waɗansu sun rage shi sun tsuke shi sosai har suka nemi su rassan masa da ainihin waɗansu hadithai ko waɗansu rubuce-rubutun da shi malam shi ya rubuta su. Waɗansu kuma sun yawaita su ma a zatansu cewa waɗannan abin da suka ƙara ɗin da yana cikin abin da malam ɗin ya faɗa. Wallahul musta'an. Saboda haka za mu yi wannan littafin insha Allah, amma abin da zan iya faɗi shi ne abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da ni a iyakar ɗan binciken da ne da leƙe-leƙe, cewa wannan magana ba ta Imam Zahabi ba ce ba, to zan faɗa. Wannan kaza-kaza ba ne Imam Zahabi bai kawo shi ba, wannan hadithin bai kawo shi ba, amma ga shi a cikin littafin ba Imam Zahabi ya kawo shi ba. In dai na leƙa na tabbatar da haka, to zan faɗa. Ban iya kewaye ilimin duka, ban iya kewaye wato gaskiyar, ko a ce gano ainihin gaskiyar littafin dukansa, amma abinda na samu tabbas zan yi bayani. Haka hikaya wadda zai kawo a cikin littafin, farko za mu karanta ta yadda aka rubuta ta a littafi, da sanin cewa ba Imam Zahabi ya kawo ta ba a littafin shi. In ta yi daidai da karatun matsatsinci fa'idar da ke cikinta, shi kenan.
mai aiki da fa'idar da ke ciki amma a ilmance mun san cewa ba Imam Zahabi ne ya kawo ta ba. Ina fata an fahimce ne. In kuma bata ma yi daidai da babin ba, sai mu ce wannan kawai kaga ƙari ne bai da alaƙa da babin, wannan daidai gwargwadon dai fahimta. Saboda haka wani lokaci karatun zai iya sauri, wani lokaci ba zai sauri ba. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da nake so in yi ƙarin bayani a kan shi, abinda satin da ya wuce ba mu yi ba. Saura kuma insha Allah za su zo a lokacin da muke karatun. Wani abun zai fito fili a bayanin shi a lokacin da muke karatun. Ina fata an fahimta. Allah ya datar da mu. بسم الله الرحمن الرحيم تعريف الكبيرة منين أكن في دا الكبيرة ببلا في جمع شين كبائر كأجا أتم أصل ملتا في شي باين أي بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم سيد ربو ترب يسر وأعين شين ملتا إمام الذهبي ما أجا نبارو تاو nan mai littafin ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talakai, wala udwana illa ala zalimin, babu udwan sai akan azzalimai, abinda zai shafe su na sakamakon ketare iyakarsu to zai fada akan azzalimai ne. Sakamakon ketare iyaka zai fada akan azzalimai ne. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين سيران الله دا أمينشن الله استبتع كن شوغبام النبي محمد صلى الله عليه وسلم شوغبام من زني وإمام المتقين جاغورا نما سوران الله وعلى آله وصحبه أجمعين سيران الله دا أمينشن الله استبتع أهل قدام زون الله صلى الله عليه وسلم دا صحبانسا باكي ديا ko kace alihi dukkan mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga ahalin gidan shi har zuwa tashin kiyama. To kaga ita ma wannan gaba Imam Zahabi ba shi ya rubuta ta ba. Abin da Imam Zahabi ya ce alhamdulillahi ala al-iman bihi, godiya tabbata ga Allah, mun gode ma Allah akan damar da ya bamu muka yi imani da shi. Wa bi kutubihi wa rusulihi, mun gode ma Allah akan imani da muka yi da Allah da littattafan shi da manzanninsa, wa mala'ikatihi wa aqdarihi, mun gode ma Allah akan imani da muka yi da mala'ikunsa da kuma kaddarorinsa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ansarihi, yace tsira Allah da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad da alayensa da mataimakansa, salatan da'imatan, salati tutur da wamamme, tuhilluna daral qarari fi jawarihi, wanda zai saukar da mu gidan tabbata wurin makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine muqaddimar Imam Zahabi. أما بعد فهذا كتاب مشتمل على ذكر جمل بالكبائر والمحرمات والمنهيات نياتي من حياتكم والمنهيات يا كماتكم تي wannan littafi ne wanda ya kunshi ambaton wadansu jumloli maganganu game da al-kaba'ir manyan zanubai wal muharramat da ababen da aka haramta wal manhiyat da kuma ababen da aka hana. Wannan littafi abin da ya kunsa kenan menene man babban zanibi zai maka bayani, menene ababen da Allah ya haramta zai maka bayani, menene ababen da Allah ya hana zai maka bayani. Ita ma wannan gaba ba Imam Zahabi ya fade ta ba. Abin da Imam Zahabi ya ce fa hadha kitabun nafi'un,
wannan littafi ne wanda yake mai amfani in Allah ya so. An yi shi ne fi ma'rifatil kaba'ir, a wurin sanin manya-manyan zunubai ijimalan wa tafsilan. Za ka kawo su a dunkule da kuma rarrabe. Razaqanallahu ijtinabaha bi rahmatihi, Allah ya arziki ta mu nisantar waɗannan manya-manyan zunubai da rahamarsa. Ibn Imam Adh-Dhahabi ya ce kenan. Sai aka ce al-kaba'ir ma naha Allah wa rasuluhu anhu fil kitabi wa sunna, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ka kiyaye ka rike, duk abinda Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa suka hana game da yin wannan abun fil kitabi wa sunna, aka samu a cikin littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama, wal athar, da kuma athari ani salafis salihin, daga marigaya na kwarai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ambata cewa wannan abun fa babu kyau, an haramta, an hana. Kaga kenan yana nufin kila a samu hadisi ne mauqufi bi zama marfu' ba, wa hadisi ne yake mauqufi mai hukuncin marfu', an samu sahabi ya ce wannan abun babu kyau. To wannan gaba guda uku ita malam ke nufi da ka fahimci abin da ake kira babban zunubi. A dunkule duk abin da Allah ya hana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, shine kaba'ir. Ita wannan gaba dai ba malam ya faɗi ta ba. وقد من الله تعالى في كتابه العزيز للي الله سبحانه وتعالى يا دوكي لاموني ا cikin littafin shi mai girma mabuwayin littafi liman ishtanabal kaba'ir, ga duk mutumin da yake sanci manya-manyan zunubai wal muharramat, ya kuma ni sanci ababen da aka haramta masa, to Allah ya dauki nauyin an yu kaffira anhu sagha'ir min sayyi'at, Allah zai kankare mashi kananan laifuffuka, kananan zanubai. Zanubai akwai kanana, akwai manya, tare da cewa in an kalle girman wanda ake saba mawa to babu karamin laifi, babu babba, an bayyana. Amma in aka kalli laifin to akwai karami, akwai babba. Amma in an kalli girman wanda ake saba mawa, wanda ake wa laihin, to babu karami, babu babba. Na'am, li qawlihi ta'ala, saboda fadin Allah subhanahu wa ta'ala da yace in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In har sharadi, in har kuka nisanci manya-manyan laifukan da aka hane ku a kai, to Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare kananan laifukan ku a kanku. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga wata ke mai daraja, mai girma, ita ce aljanna. Ga sharadi, ga sakamakon sharadi, ga sharadi, ga amsa sharadi. Sharadin shi ne mu nisanci manya-manyan zanubai, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ɗawaini cewa, ya ɗauki nauyin cewa zai kankare mana ƙananan zanuban ko da ba mu roƙe shi gafara su ba. Nisanta ka ga manya-manyan laifuffuka, nan kake samun damar kankare maka ƙananan laifuffuka. Kuma ga wata darajar da karrama wai shi ne kuma Allah zai shigar da mutum aljanna, wadda take mai girma. Faqad takaffala Allah ta'ala bi hadha an-nass, da wannan nassin Allah subhanahu wa ta'ala ya dauki nauyin liman ishtanaba al-kaba'ir, ka duk mutumin da ya nisanci manya-manyan zunubai an yudkhilahu al-janna, to zai shigar da shi aljanna. Allah ka datar da mu.
wa qala ta'ala subhanahu wa ta'ala ya fada wal ladhina yajtanibuna kaba'ira al ithmi wal fawahish wa idha ma ghadibuhum takfirun. Allah yana siffanta bayansa masu cikakken imani, yake cewa su ne kuma waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai, kaba'ir al-ithm, manya-manyan laifuffuka, wal fawahish, suke nisantar alfasha ko kuma munanan laifuffuka. Wa idha ma ghadibu, kuma idan suka husata, hum yakfirun, suna yin yafiya, suna gafartawa. Amma su laifi suka ransa ya baci, da an ce ku yi hakuri kuma hisi hakuri, hisi yafi, ana son mutum mai yafiya. A wannan ayat Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithm, masu nisantar manya-manyan zunubai. Sai aka ce wal fawahish, me bambancin su? Al-fawahish din ai kuma su din su ne al-kaba'ir din kuma, amma su fawahish din sun fi girma fiye da kaba'ir, dan saboda girman su da munin su ma aka kira su fawahish. Al-fuhush, abinda ya munana na laifi, misali shan giya, menene kabira ne, babban zunubi ne ko? Ta sai mutum ya sha giya da rana a watan Ramadan, ya zama fawahish, ya zama fahisha. Ga kabirar a ciki kuma ga shi abin ya muni, laifin ya girmama, ba guda ɗaya bane ba, a wani ne saman wani, kuma shi ƙarin munanar da shi. Laifin na da muni ka sha giya, to me ya ƙara munanar da shi? Shi ne ka sha shi a cikin watan Ramadan da rana. Zina, wal'iyadu billah, haramun ce, babban laifi ne. To sai ko mutum ya je ya zina da muharramar shi, ƙanwarsa, mahaifiyarsa, yassa, ta mutane kama da su, agwana ya yi muni, babban zunubi ne amma ya yi muni da mutane kama da waɗannan. To Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayat sai siffanta waɗanda suke mu'minai ne, masu imani cikakke, waɗanda wato suna nisantar manya-manyan zunubai. Kenan wanda baya nisantar babban zunubi fa da alfasha, to ko yana da imani, ragaggen imani ne, tauyayyen imani ne, ko yana da imani, to ragagge ne, tauyayye ne. Wa qala ta'ala alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Waɗannan bayan Allah su ne waɗanda suke nisantar kaba'ir al-ithm, manya-manyan laifuffuka, manya-manyan zunubai. Wal fawahish, da alfasha, illa lamam, sai fa ƴan ƙanana, waɗanda suke faruwa ta hanyar su ko da niyya ko ba niyya, ƙanana dai ne, ba su kai girman manya-manyan zunubai ba. Kaga anan sai aka nuni akan cewa mumini yana iya yin ƙananan zunubai. To aya ta baya kuma ta nuna cewa nisantar manya-manyan zunuban ke sa me a nisanci ƙanana. To me sakamakon masu nisantar manya-manyan zunubai a wannan aya? Shi ne samun gafara. Can an ce za a kankare zunubai ƙanana in an nisanci manya, nan kuma sai Allah ya nuni da cewa inna rabbaka wasi'ul maghfira, lallai ubangijinka mai mayalwacin yafiya ne, gafara ne. Kina nuna za a samu gafara. Duk wannan fa'ida ce sosai, wadda mutumin da ke nisantar manya-manyan laifuffuka yake samu. Allah ya datar da mu.
wa qala sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace as-salawatul khams salloli guda biyar az-zuhr al-asr al-maghrib al-isha as-subh salloli biyar ko wal jumu'atu ila al-jumu'a da kuma sallar jumu'a sallan mako zuwa wata jumu'ar wa ramadan ila ramadan kai da ramadan zuwa wani ramadan din mukaffiratun lima bainahunna duka waɗannan suna kankare abinda ke tsakanin su na laifuffuka idhashtuni batil kaba'ir idan aka nisanci manya-manyan zanubai don Allah ji wani ta goma shi don Allah ji wata rahama ta Allah subhanahu wataala da Allah yake son mu da ita kaga kenan in dai aka samu sharadin in tashtanibu na menene kaba'ira ma tunhauna anhu ko to haka wannan ga kankarewa zanubin shekara dukkan kananan laifuffukan da kai duk yawan su daga shekarar ramadana zuwa wata ramadana din watan ramadana zuwa wani ramadana din in dai ka nisanci manya-manyan zanubai azumtaka ga wannan ramadana lami lafiya za ka samu darajar kankarewa kananan zanubanka daga wannan ramadana da kai har na bara shekara guda gane mako kuma juma'a in ka sallaci sallar juma'a aka karba maka mala ta dalilin haka za ka samu kankarewar zanubanka kanana waɗanda ka aikata daga waccan juma'a ta wuce zuwa wannan da ka sallata kai haka gata kullum a kullum ɗin kuma tsakanin sallah da sallah laifin da kai tsakanin az-zuhr zuwa la'asar da wanda kai tsakanin la'asar zuwa maghrib da wanda kai tsakanin maghrib zuwa isha da wanda kai tsakanin isha zuwa asuba kananan laifuffukan nan nisan takka ga manya-manyan zanubban to sallata waɗannan salloli zai sa ka samu kankarewar waɗannan zanubbai kanana da kai tsakanin sallah da sallah tsakanin sallah da sallah wace gada ba sa ta wuce wannan Allah shirye da mu mukalla mu gani wannan hadisin da ayoyin suka gabata ana ta cewa in tashtanibu haka ayar farko ta ce ko ta biyu ta ce wallazina yajtanibuna ta uku ma ta ce allazina yajtanibuna ga hadisinin ya ce idhashtuni batil kaba'ir na gaban sa ma cewa ijtanibu sab'a al-mubiqat ku dai nisanta me ma'anar nisanta to kada fa a kusanta malamai ba fa kada ayi ba ba kada ayi ba waɗannan ayoyin ba suna nuni da kada ayi ba ku nisanta ɗin shi ya fi girman hani akan a ce kada ayi kada ayi hani ne amma nisantu ga abun shi ya fi girman hani saboda ba sai ka zo ka yi mubashara aikin ba a'a kada ma ka kusanta nisanci abun a ce tilka hududullahi fala taqrabuha ya fi girma fiye da a ce tilka hududullahi fala ta'taduha fala taqrabuha duk abin da zai kai ka ga duk wata hanya duk wata wasila duk wata tsani da za ka yi amfani da shi ka cimma wancan laifin to ka nisanci wannan hanyar ka nisanci wannan tsanin aboki ne zai sa ka aikata wani laifin nisanci wannan abokin ka nisanci shi mugu baya da kaɗan kada ka raina shi
ya kai kai halakas wuri ne wanda ka san lalle aka zo na wannan gurin sai an yi laifi nisanci zama wajen kawai ka huta nisanta tunda mallan budda aka zo na za a yi laifi to a nisanci wurin ka nisance shi kawai kada ka kusanta ya fi girma a ce kada ka ketare sau da aka mulwar da ayoyin da kyau da hadisan kalma ɗaiɗai suka ambata a nisanta ta jannu Allah shirar da mu amma akwai abun kallo a wannan hadisin da aka ce waɗannan ayyuka na ƙwarai suna kankarewa ƙananan zanubbai malamai suka ce waɗannan ayyuka ɗin masu kankare zanubbai ɗin ƙanana suna da halaye guda uku imma a samu waɗannan ayyuka ɗin suna da rauni ga wanda ya aikata su kamar sallar da ya aikata ɗin ko da yake yi khamsu salawatin tana da rauni wurin cika ruku'u da sujjada da sauransu da karancin ikhlasin da ke cikinta to sai zamanto a wurin kankarewar ƙananan zanubban sai kuma su zama su ma masu rauni ne ba za su iya kankare su duka ba ga su kuma ƙanana ne me yasa saboda rauninsu suka ce kamar rashin lafiya ne sai zamanto aka sha mashi magani wanda yake mara ƙarfi sai zamanto maganin ya gama aikin shi ya rarrage rashin lafiyar amma kuma yana nan bai tafiyar da shi duka ba to suka ce su waɗannan ayyukan na ƙwarai da zaka aikata su kankare ma ƙananan zanubbai ɗin to ɗayan waɗannan halayen uku imma wannan halin farko ya kasance suna da rauni ayyukan naka to sai ya kasance raunin su ya sa sun kasa kankare ma ƙananan zanubban duka ko kuma ya kasance a suna da ƙarfi amma sun tabbatar da ƙananan zanubban ne kwata-kwata shikenan ba su ƙetare nan ba ko kuma na uku ya kasance suna da ƙarfin gaske da cikar kamala da ikhlasi da wane ne an yi amfani da su an kankare maka ƙananan zanubbai ɗin kuma ƙarfinsu yana nan da saura to suna iya maka amfani wurin kankare maka wasu kaɗan daga cikin manya-manyan zanubbai tunda su kansu manya-manyan zanubbai ɗin hawa-hawa ne wani ya fi wani girma to suna iya su yi saura su kankare ma waɗansu daga cikin manya-manyan zanubbai ɗin sau da kaga kenan wannan ya nuni akan mu gyara ibadan mu ita kankanta mu cika ta yadda aka ce a yi ta ba da wasa ba mu yi ikhlasi sosai-sosai a ciki mu ibada mu don Allah ta sai mu samu wannan tagomashi din kada mu zamanto yan la'ubali akwai wani su yan la'ubali ne kawai bayan an ce in yi sallah ba kawai sai zo cikin wata irin yanayi na kasala da tunane-tunane da rashin kula da damuwa haka zai yi ibadar ya gama ya tafi shi bai jin komai bai ma damu da ya yi wani sallah ba shi ga zama dan la'ubali to kuma kai ma kana yi haduwa da la'ubali din kuma ko Allah shirar da mu to mala yake cewa fata'ayyana alaina al-fahsu 'anil kaba'ir to tunda ko waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai ko da wannan hadisi da ya kawo sun yi nuni akan nisantar al-kaba'ir manya-manyan zanubai walladhina yajtanibuna kaba'ira alladhina yajtanibuna kaba'ira in tajtanibu kaba'ira nan kuma hadisi idza ijtanibatil kaba'ir to waɗannan kaba'ir da ake faɗa manya-manya to dole ne mu yi bincike
mu gano suwa suwa ne ne da wane da wane ne manyan manyan zanubai da ake cewa in har muka nisance su ga kyakkyawan sakamako mahiya menene su likan yashtanibu hal muslimuna dan musulmai su samu su nisance su a cikin littafin nashi Imam Dhahabi likai yashtanibu hal muslimu haka ya rubuta dan musulmi ya nisance su fawajadna al-ulama'a rahimahumullahu ta'ala malai yace muka samu malamai Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan su da rahama kad ikhtalafu fiha sun yi sabani game da wadannan manyan manyan zanubai din guda nawa ne faqila aka ce hiya sab'un ai gaba daya manyan manyan zanubai kwara bakwai ne duk sauran kanana wahtajju bi qawlin nabi sallallahu alaihi wasallam suka kafa hujja da magana annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ijtanibu sab'al mubiqat kuni sanci manyan manyan zanubai masu halakarwa fa zakara minha a ciki sai ya ambaci ashirku billah yi ma Allah tarayya wasihr da tsahi wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq da kasharan da Allah ya haramta kisanta sai da cancanta wa aklu malil yatim da cin dukiyar maraya wa aklu riba da cin riba wa tawalli yawm az-zahf da gudu juya baya ranar da aka hadu yaki wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat da qazafi ma mata yanda suke katangaggu ba ruwan su da kowa mu'minai kaga wadannan guda bakwai ne sai suka ce to ai kaga hadisin cewa ijtanibu sab'al al-mubiqa sai ya ambaci bakwai saboda haka ashe manyan manyan zanubai kawai suka ce guda bakwai ne muttafaqun alayhi kuma hadisin bukhari da muslim suka rawaito shi to wannan maganar wato kallon cewa kwara bakwai ne fadin bakwai da ake cikin hadisin ba shi ya nuna cewa iyakar kaba'ira guda bakwai bace ba kalmar bakwai Larabawa sun saba amfani da ita a abin nan suna nufin abu da yawa kuma su ce bakwai ko su ce saba'in ba kuma suna nufin saba'in din kacal ba ko su ce ɗari bakwai ba kuma suna nufin ɗari bakwai kacal ba subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzon sa sallallahu alaihi wasallam game da munafikai ko istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marrata falan yaghfir Allah lahum ko da zaka nema musu gafara har su 70 ba za a gafarta musu ba ba adadin 70 din ake cewa ba kenan da zai wuce za a gafarta musu a'a al'adas ne suna fadin kirga wadda ta nuna yawa idan yawa yak kadanci suna yi ambata bakwai ko da ba ta wuce 100 ba sai su ce suna yi ta bakwai ko su ce 70 ko su ce 700 ba kuma suna nufin wannan iyakar ba ina za mu fiddo wannan ma'ana ga shi wannan hadisin ya ce bakwai amma sai ga wannan hadisin kuma ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir ku saurara ba zan baku labarin manya-manyan laifuffuka manya-manyan zanubai ba salatan ya bude haka su uku farko sai sabai suka ce muna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka faɗa mana don mu kiyaye su sai ya ce na farko al-ishraku billah yi ma Allah shirka yi ma Allah tarayya a wurin bauta na biyu wa huququl walidain da saba ma iyaye cutar da iyaye musguna ma iyaye wa kana muttaki'an fajalasa lokacin da yake wannan magana yana gincire saboda girman na ukun da mahimmancinsa ga tunani sai ya zauna sai ya ce ala ku saurara wa qawli zur wa shahadatu zur da shaida zur da zancen zur da shaida zur ce da ƙarya fama zala yukariruha bai gushe bi na tamaimaita ala wa qawli zur wa shahadatu zur ala wa qawli zur wa shahadatu zur hatta qulna laytahu sakat har sai da muka ce ina ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru yanzu wannan hadisin kaga guda uku aka ambata to kenan ka manya manya zanubai uku ne
a cikin wannan hadisin an yi tarayya da wannan hadisin da yace guda bakwai a abu daya shine al-ishraku billah amma kuma bai ambaci hukukul walidaini ba saba ma iyaye kuma yana cikin manyan manyan zanubai bai kuma ambaci shahadatu zuhur ba kaga wannan nuna maka kenan ba ana nufin iyakantattun su kenan su bakwai ba suna da yawa wa qala ibn abbas Allah na abbas ya fada alittafin imam az-zahabi وجاء عن ابن عباس يكي وجاء عن ابن عباس يازو اتي دغ دان عباس ام بينت رضي الله عنهما قال يتي هي الى السبعين اقرب منها الى السبع اي بابا كوي با اي سن كوسا 70 سن سكا في يافي كوسانشي دا اكاي سو ما 70 في دا ابو سو بكوي kaba'ira ba manya-manyan zanubai ba ya fi kusa da akai su 70 sun kai su 70 fiye da a ce wai su 7 ne akwai ma inda yake cewa an ruwaito wurin shi Abdullahi ibn Abbas yake cewa ya fi kusa ma a ce su 700 ne manya-manyan zanubai har sun kai 700 kaga kenan dai ba su da iyaka to zai a gane su malam mai littafi ya ce wa sadaqa wallahi ibn abbas wallahi dan abdullahi dan abbas ya yi gaskiya nan ya ce wa ammal hadithu a can rubuce kuma wal hadithu shi hadisin da aka kawo guda ba ku cewa istanibu sab'a al mubiqat ya ce fa ma fi hasrul kaba'ir a cikin shi ba magana cewa an iyakanta manyan manyan zanubai guda bakwai ne kacal والذي يتجه ويقوم عليه الدليل ابن دي زي iya fuskantuwa kuma dalili ya tsayu a kansa shine anna man irtakaba shay'an anan litafin amma a can litafin anna man irtakaba huban duk mutumin da ya babban laifi min hadhihi al'adha'im daga waɗannan manya-manyan zunuban mimma fihi haddun daga abin da yake da haddi fi duniya a duniya kal qatl kaman kisan kai me malam ke so yana maka nan dukkan abin da ke da haddi anan duniya cewa duk wanda ya aikata shi to ga haddin da za a yi mashi to wannan abun babban zanibi ne an bayyana kal qatl kamar kisan kai wanda ya kashe za a kashe shi haddi kaga wannan kisan kai babban zanibi ne wazina da zina kuma tana da haddi wasariqa da sata ko kuma tana da haddi akwai nawa mara ke da haddi kamar me kazafi yana da haddi kazafi kamar me shan giya yana da haddi kamar me masu luwatsi yana da haddi shi ma haka babban zanibi ne da dai sauransu to kaga wani formula ke ake cewa da za mu iya gane babban zanibi duk laifin da ke da haddi babban zanibi ne fashi wannan ya babba ne duka yi ku da ke shirka ta yi shi ko auja a fihi wa'idun fil akhirah ko kuma a samu laifi a cikin shi akwai kyace akwai narkon azaba a lakhira a ambaci laifi a ce yana da azab akwai azaba a kan shi to wannan laifin babban zanibi ne aw ghadab ko a ce wannan abin yana haifar da hushin Allah subhanahu wataala shi ma babban zanibi ne aw tahdid ko kuma akwai tsoratarwa da firgitarwa a ce wannan fa ba zai shiga aljanna ba kamar hadisin da manzo Allah yake cewa siffa biyu ta yan wuta ban gansu ba a yanzu cikin ku amma siffofin yan wuta ne ya ambaci masu kato bulala suna makan mutane
saboda cika umurni da dan gyara miyar wani da kuma mata masu shiga banza nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna al janna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha aw la'ni fa'ilihi ko kuma tsine ma wanda ya aikata aikin a san littafin nashi aw lu'ina fa'iluhu ko kuma aka tsine ma wanda ya aikata aikin duk aikin da aka ce wanda dai ya aikata shi Allah ya tsine mai to wannan babban zanibe ne ala lisani nabiyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam an samu wannan fadin cewa Allah ya tsine mu wanda yayi kaza akan harshen annabi mu muhammad sallallahu alaihi wasallam mazala ne ya fada cewa wanda yayi kaza Allah ya tsine mishi wanda yayi kaza Allah ya tsine mai to wannan abin babban zunubi ne shine malai yace fa innahu kabiratun wannan babban laifi ne bari in kara ba ko abin da aka ce wanda ya aikata shi zai shiga wuta shi ma nan babban zunubi ne ko abin da aka yi aka ce wanda duk ya aikata shi ba zai shiga aljanna ba wannan abin babban zunubi ne ko abin da aka ce wanda duk ya aikata shi bai da imani to shi ma wannan abin babban zunubi ne ko abin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya daga gare mu wanda yayi kaza shi ma wani abin babban zunubi ne ko kuma abin karara ambaci cewa a'a babban laifi ne a ce abu kaza kabira babban laifi ne ko abu kaza a ce yana halakarwa abu kaza yana halakaswa shi ma wani abin babban zunubi ne ko abu kaza a ce alfasha ne shi ma wani abin babban zunubi ne ko abu kaza a ce aikin shedan ne wani abin aikin shedan ne to shi ma wani abin babban zunubi ne ko kuma a siffanta wanda ya aikata wannan aikin da cewa fasiki ne to wani abin babban zunubi ne ko kuma a ce shi kanshi aikin fasikanci ne to wani abin babban zunubi ne ko a ce wanda ya aikata shi azzalimi ne to wani abin ya zama babban zunubi ko kuma a ce wanda ya aikata wannan abun za a toshe zuciyarsa babban zunubi ne ko kuma a ce wanda ya aikata abu kaza aikinsa ya rushe faqad habita amaluhu wannan abin babban zunubi ne ko kuma a ce duk wanda ya aikata abu kaza to Allah ne zai yi shari'a da shi gobe kiyama to shi ma wannan abin babban zunubi ne ko kuma a ce wanda ya aikata abu kaza Allah ya sha maka ce shi daga tuba dan hakuri da shi ko kuma a ce abu kaza mai aske addini ne kamar hasada ko tana aske addini tana aske maka addinin ka indai kana hasada dan uwanka subhanallah ko a ce wanda duk ya aikata aiki kaza Allah ba zai kalle shi ba diban rahama gobe kiyama shi ma wani abin babban zunubi ne ko kuma a siffanta wanda ya aikata wannan abun da bata shi ma wani abun babban zunubi ne ko kuma a ce kai wanda ke aikata abu kaza yayi asara to shi ma wani abun babban zunubi ne Allah ya kare mu dan malam yace fa innahu kabiratun sai aka yi wakafi sai yace wala budda min taslimi ba makawa dole amma a miƙa wuya to amma a can littafin ba ka yi kyau a yanda yake shi ne fa innahu kabiratun wala budd nan ne za a tsaya abinnan da aka lissafa ba ko makawa ba tantama wannan babban zunubi ne sai ya ce ma'a taslimi dhalika anna ba'd al-kaba'ir akbar min ba'd tare da mun yadda mun miƙa wuya cewa sashen manya-manyan zunuban ma waɗansu sun fi waɗansu girma
a su kansu matakan manya-manyan zunubai din waɗansu sun fi waɗansu girma. Ala tara annahu sallallahu alaihi wasallama adda shirka billahi min al-kaba'ir, kai mai karatu baka gani ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirga shirka da Allah tana daga cikin manya-manyan zunubai, ma'a anna murtakabahu mukhalladun finnar, tare da cewa duk mai aikata shirka zai dawwama a wuta ne gobe kiyama. Kaga kenan kafiri ne. Wala yughfaru lahu abadan, har abada ba za a gafarta ma mai shirka ba. Inda ya tuba yana shirka ba zai taba samun gafara Allah ba. Qala Allah ta'ala subhanahu wata'ala ya ce ai in ya mutu ko to ai mene ce to subhanallah in ya mutu yana shirka ba, in ya tuba yana shirka ba, in ya mutu yana shirka subhanallah, in ya mutu yana shirka bai tuba ba, haka nake so in ce to in ya mutu yana shirka bai tuba ba to ba zai samu gafara. قال الله تعالى ان الله لا يغفر ان يشرك به, لله الله سبحانه وتعالى بايا تبياهيوا بي غفرا اي شركا دشي, ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء, اما الله سبحانه وتعالى yana gafarta duk abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama in ya je lahira. In Allah ya ga dama tun karin farko ya gafarta ma wanda duk bai shirka da shi ba, ya je ma Allah da manya-manyan zanubai ko kuma kalakalan zanubai, amma anan duniya ba kai ga yafe mai su ba, a lahira in Allah ya ga dama shi ke da abinsa sai ya gafarta mai shi ya ce wuce aljanna shi kenan, tun da ya je ma Allah ba mushriki ba. In kuma Allah ya ga dama kuma ya babbaka shi a gidan wuta daidai yanda Allah din ya ga dama, karshe ya fitar da shi zuwa aljanna, amma ba zai dawoma a wuta ba. Me yasa ba zai dawoma a wuta ba? Saboda bai je ma Allah mushriki ba, amma duk wanda ya je ma Allah da shirka bai samun gafara, komai Allah ya kare mu. Za mu kwana a nan abin da ya gudana daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya ba mu ikon riƙewa abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana ya sha da tasirinsa a cikin zukatanmu. Allah ka nuna mana gaskiya, gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya, ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ibadaka al-muwahhidin. Allahumma altuf bina fi taysiri kulli asirin fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.